masu sauraro, barka da kasancewa da mu a wannan channel ta Arewa Top Hausa News. Ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu game da sabbin bidiyoyi da ma wasu da dama akan wannan channel tamu mai albarka da tare mun ɗora. To masu sauraro, har yanzu dai 'yan bindiga sun ci gaba da gallazawa wasu yankuna a ɓangaren Zamfara, Sokoto da Katsina, wanda hakan har ya ja da ƙone-ƙonen dukiyoyi da rasa rayuka, wanda wannan mutane suka yi wa waɗannan mutane wanda suka cin musu faɗai cikin dare, suka ringa ƙona musu amfanuwansu na gona, suka ringa ci musu zarafi, suna ƙona gidajensu, wanda hakan ne ya fitar da dubunnan mutane ba tare da sanin inda suke ba. To masu saurare, kada ka manta kana kan channel ɗin Arewa Top Hausa News. Ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawa ko ka danna mana alamar liking akan wannan bidiyo. Mun gode. Mu haɗu a wani bidiyo namu na gaba.